A jama'a assalamu alaikum. Malla muku albishiri da Dr. Abba Dan Zabuwa mai maganin ciwon ido da yadda Allah. Ina mai gani garara, ina mai gani hazo, ina mai gani yana. Idan an haife ka da makanta ma yana bude ido. Kai ina wanda in ya fito rana ya yi haka ya kare. Hakiyar ido yana ba da magani. Idan Allah ya haɗa ka da wannan bawan Allah, in Allah ya da cututtukanka na bangaren ido sun zo ƙarshe. Dr. Alhaji Abba Dan Zabuwa, ku biyo mu domin neman magani na gargajiya da yardar Allah. Domin neman ƙarin bayani, ka tuntuɓe mu a wannan lambar, in baka same mu baka kira wannan. To ga masu neman ƙarin bayani ko adireshin mu muna jihar Kano. Jihar Kano muna karamar hukumar Bichi Local Government cikin garin Dan Zabuwa. A cikin tarayyar Najeriya. Da ka biyo hanya ta karkar kwale ko ina jama'a sai kun zo. Ni ma tarki na barku lafiya sai Dr. Abba.